Bayan kammala zazzafan shirin fim ɗin labari na sashi na 14 episode 13, babu shakka ta tabbata an gama labarin su Sumayya da Presdo da raba gardama a cikin shirin fim ɗin labari na bayan sakin wani zazzafan shiri da daraktan shirin fim ɗin wato Aminu Sera ya fara yi a yanzu haka daga kamfanin Sera Movies mai suna Bakan Gizo. A yanzu haka dai wasu daga cikin masoya kallon shirin fim ɗin labari na bayyana cewa da shirin nan da aka fara saki na Bakan Gizo da ma shirin su mai nasara aka koma da Maryam da kuma Asiya dan ganin yadda cakwakiya za ta ci gaba da faruwa tsakanin Maryam da kuma Nadiya a lokacin da Nadiya ta nuna tana son auren mai nasara kuma sannan ga Asiya ita ma tana so ta auri mai nasara. Tabbas masu raro a yanzu haka dai sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu dauke da zazzafar sanarwa wacce muke tafe da ita, sannan ku kuma ji irin yadda masoya kallon shirin fim din labari na da dama ke bayyana cewa ya kamata a koma shirin fim din su Maryam da su mai nasara don ganin yadda za ta ci gaba da kayawa da Auwal sakamakon kasancewar irin yadda suka bayyana cewa an bar wata cakwakiya fa a baya bayan kasancewar irin yadda Maryam da mai nasara suka fara bayyana cewa tabbas a yanzu haka fa Nadiya na shirin shigowa cikin gidansu. Babu shakka masu raro a yanzu haka dai sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu dauke da wannan zazzafan sharhin wanda muke tafa da shi game da shahararren shirin fim din na labari na baya na su mai nasara da Maryam sakamakon kasancewar irin yadda aka tafi hutu aka bar gwagwarmaya a cikin shirin. Sannan ku kuma ji mu dauke da irin yadda wasu daga cikin masoya kallon shirin fim din na labari na ke bayyana cewa tabbas shirin fim din Bakan Gizo bai yi musu ba, hakan ne yasa suka bayyana cewa ya kamata a koma shirin su mai nasara don ganin yadda za ta kaya tunda har an kawo ƙarshen na kilishi sakamakon kasancewar irin yadda suka so su ga yadda hukumar 'yan sanda za ta yi da kilishi. Tabbas mun san ba ku ji daɗin tafiya hutun shirin fim ɗin labari na da aka yi ba tare da sakin wani sabon shiri mai suna Bakan Gizo. Tabbas masu sauraro a yanzu haka dai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin dalili da kuma abin da ya faru har aka fara sakin shirin fim ɗin na Bakan Gizo ba a koma shirin baya ba na su mai nasara da Maryam. Amma kafin nan masu sauraro muna mai ƙara roƙonku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Kannywood TV, kafin ku wuce wannan bidiyon idan har wannan ya zama na shine ziyartar naku na farko ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin ta haka ne za ku ringa samun dukkanin zafafan labaran mu kai tsaye da kuma cikakkun sharhin mu waɗanda muke tafa da su da zarar mun dora, kuma ta haka ne za ku rinka samun zazzafar sabuwar sanarwar da daraktan shirin fim din wato Aminu Sera zai rinka saki daga kamfanin Sera Movies din, wanda a yanzu haka tabbas ana tunanin cewa fa za a koma haska shirin su Sumayya da kuma su Presdo dan ganin yadda za ta kaya da su Kilishi a nan gaba. Sai dai amma wasu na bayyana cewa a hakikanin gaskiya akan a koma na su Sumayya da su Presdo gara a koma labarin mai nasara da Maryam da Dr. Asiya da kuma Nadiya dan ci gaba da ganin gwagwarmayar su da kuma ganin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin shirin. Bayan kasancewar irin yadda aka bar gagarumar cakwakiya a cikin shirin, hakan ya tabbatar da cewa tabbas Dr. Asiya fa dole sai ta shiga gidan mai nasara. Wanda yanzu haka babu shakka bayan irin yadda wasu daga cikin masoya kallon shirin fim din labari na ko kuma in ce gabaki ɗaya masoya kallon shirin fim din labari na suka so su ga irin hukuncin da hukumar EFCC za ta yanke wa Kilishi daga bangaranta akan kudaden da aka tuhume ta da laifin samun su, sannan su kuma ga irin yadda hukumar 'yan sanda za ta yanke wa Kilishi hukunci ta hanyar tura ta kotu, bayan an kai ta kotu kuma ita ma kotu ta zartar da hukuncinta akan Kilishin sakamakon abin da ta aikata wa Sumayya a baya wanda bata ji daɗin shi ba. Sannan za ku ji cewa daga ƙarshe dai bayan kotu ta yanke wa Kilishi hukunci a cikin shirin fim ɗin labari na, tabbas babu shakka Sumayya ta yi nuna farin ciki da kuma jin daɗi tare da bayyana cewa tabbas hakan shine ya dace akan a kashe Rima Ahmad gara a kashe Kilishin. Sannan babu shakka za ku ji cewa daga baya dai babu shakka bayan irin yadda wasu daga cikin masoya kallon shirin fim din labari na ke bayyana cewa tabbas Auwal na taka rawar gani a cikin shirin fim din labari na musamman ma a baya sakamakon kasancewar irin yadda mai nasara ya kasance yana ɗaya daga cikin masu kuɗi kuma sannan Auwal kaninsa ne, tabbas a daidai lokacin da yake shirin taimakon Auwal dan ganin cewa Auwal ya tashi da karfinsa ya kuma ya aure a lokacin ne aka kawo ƙarshen shirin su Maryam, wanda a yanzu haka babu shakka wasu daga cikin masoya kallon shirin fim din labari na bayyana cewa ya kamata a koma shirin su Sumayya, wasu kuma na bayyana cewa ya kamata a koma na Maryam. To masu sauraro wanne kuka fi ganin cewa ya kamata a koma don ci gaba da nishadantar da masu sauraro?
da kuma masu kallon shirin fim ɗin. Babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment dangane da irin abubuwan da suke faruwa a cikin shahararrun shirye-shiryen fina-finan Hausa. Sannan ku kuma bayyana mana wani shiri ya fi cancanta a koma. Tabbas babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment don jin ta bakinku. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a wannan shafin namu mai albarka na Kannywood TV.